A cikin shekarar 2023 ma an ƙara samun mace-macen aure a masana'antar Kannywood. Mai sauraron mu idan dai kuna bibiyar mu a duk ƙarshen shekara bakan kawo wasu muhimman labarai da suka faru a masana'antar Kannywood din. A cikin wannan shekarar dai mun kawo muku wasu tsala-tsalan 'yan mata da ke masana'antar Kannywood waɗanda suka baro gidajen mijinsu suka dawo a cikin masana'antar Kannywood din domin ɗorawa daga inda suka tsaya.